biyo bayan rahotanni da aka samu daga wasu wurare a cikin ƙwaryar birnin Kano akan cewa ɓata gari suna zama kuma suna fitowa suna addabar mutane, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya ba da umarni an shiga waɗannan wurare kuma an kama mutane 41 tare da samunsu da makamai da kuma kayan maye, a yanda mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ƙara godiya ga al'ummar jihar Kano na haɗin kai da ake bayarwa, domin kuwa duk nau'i na laifuka da ake aikatawa suna raguwa a cikin faɗin jihar Kano baki ɗaya. Kamar yadda babban sufeto janaral na 'yan sanda na ƙasa IGP Kayode Adeyemi Ebetokum ya ba da umarnin faɗaɗa sintiri da kuma tabbatar da amfani da bayanan sirri domin inganta tsaro. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinanta CP Salman Dogo Garba ta yi wata babban nasara domin magance wasu matsaloli na tsaro. An yi wato sintiri na musamman lungu da saƙo na cikin ƙwaryar birnin Kano inda aka kai su mame, aka kai ga nasarar kama mutane 41 a waɗansu wurare da al'umma suka ta sanar da 'yan sanda akan cewa ana aika-aika a wurin, kuma an kama su da makamai sannan kuma da ƙwayoyi wanda ake sha ake buguwa ake maye. Wannan ya biyo bayan ita kanta wannan runduna da ta dage domin ganin cewa an tabbatar da tsaro a jihar Kano gaba ɗaya. Haka zalika kuma dole mu ƙara godiya ga al'umma domin an samu nasarar raguwar duka nau'ika na laifuka a jihar Kano baki ɗaya a wannan lokaci da muke ciki. Mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Salman Dogo Garba ya ce mu ƙara tabbatarwa da al'umma akan cewa fa za mu ci gaba da zage dantse domin tabbatar da tsaro da kare rayuka, lafiya da kuma dukiyoyin al'ummar jihar Kano. A ƙarshe muna ƙara kira ga al'umma a ci gaba da bayar na 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano haɗin kai domin ci gaba da tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha mai albarka. Duk inda aka wani motsi ko hanzari wanda ba da shi ba ko kuma ana neman taimako na gaggawa, za a iya kiran 'yan sanda na jihar Kano a lambobin waya kamar haka: akwai 0800 32419754, sai 0812382155, sai 0902929926. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Salman Dogo Garba.